Top Arewa TV, tashar al'umma. Gaji ba ni ban gaji ba. Prince Production. Ban gaji ba da kalar wahalar da na sha, ki sani da wata ki da tani zan ji muri daga soyayya. Na wata yar magana in kika je ki gida ki tuna hanta, bana san rigima amma san ki yayi min hauta. To ke ma ki sani za ya fi kyau mun sasanta. Ni ban gaji ba inda na ce ban gaji ba, kin sani inda wata ki da taki da taki ta soyayya. Dan Allah ki kula ni, dan na gaza ki hazani. Ni ban gaji ba. Prince Production. Ni ban gaji ba. A ban gaji ba da kalar wahalar da na sha, ki sani da wata ki da tani zan ji muri na ga soyayya. To, assalamu alaikum jama'a, sunana Adams Dorai. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa in Allah ya kai mu ranar Lahadi da misalin karfe 8 na dare ranar Lahadin nan mai zuwa, zan saka muku sabon shiri na mai suna Pex Max a Kano a YouTube channel ina mai suna Adams Dorai. Wannan shirin zai zo muku ranar Lahadi, kai ku manta ku danna subscribing a tasha ta Adams Dorai da ke nan kan YouTube. Sannan kuma ku kasance da bidiyoyi na waɗanda nake sa ku nishaɗi. Sannan kuma masu kiran mu a waya akan shirye-shiryen da muke muna ƙara muku godiya. Mun gode sosai, Allah ya ƙara danƙon ƙauna tsakanina da ku. Na gode. No. Wannan motar ni ban yadda ta kai take yawo ba. Kawai an taɓa yin wata mai remote ne, kawai za ka to a kusa bige ni yanzu na mutu fa. Sauran wata huɗu a bikina, za ku sani ya sa aikin maza da wafi. Wannan motar duk baturen da ya kawo ta yana je na nemo. Na gane lambun motar. Na gane lambun motar nan. Wallahi duk baturen da yake motar nan sai na kama shi. Tun an kashe na aikin maza da wafi. Kwana a zuwa ne kai shekaru wajen kuma mutane ne na magana wani iskan gari ne to ta zo za ka mana duka a goge maka ce gaya mana cewa wani daraja kaga nuna ta nime aka da aka a shekodin ake yi da aka yi ka sha wala wallahi kai kansu ne kansu ne a da ranta ne shudin ake mana yan komadi ne ba soja bane ba soja bisa soja ne har ku san gidan su kaga in kai ran gurin in kai kai kalmar so tana nufin abin da zuciya ta so, amma ana wa ɓangaren raine da rayuwa. Su ne lagon mutane biyu inda shakuwa mai kama ɗan adam da aljan da beguwa domin mu gane so.